جهنم كوما موكا شاو على ربيونا موكا زابو باسنجو اكارو نباركو اكارو نبي موكا زمالاي باسنجو دي عبد الخير على وجه النيجيريا سيدس كالالاتا ميجن نم بايرن بلاين دبا ايدا موبا akan mu koru ubasanje da ƴaƴansa a Abuja haka ne ko ba haka bane mun gaura majalisa sun sa mana kiya gas sun doke mu sun yi karar mu duk da haka sai da muka kore su to ku saurara yanzu tsakani da Allah a ce wai mutane a zo da su go cikin garin karaye daga wani katon hoto da wata huna an karya ta wai a ɗebe ku ai dillacin ku a Lagos to ina kiran daga nan zuwa Lagos da daga nan zuwa Madobi ina ne ya fi kusa daga karaye ga ɗan masarautar ku zai zama shugaban ƙasa dan wannan masarauta Dr. Rabi Musa Kwankwaso da arewa da kudu sun yadda ya zama shugaban ƙasar Najeriya amma kai ka zo ka ce wai sai ma ka biya kudin jirgi ka hau mota ka tafi Lagos ka je Lagos yan acabar mu na Lagos ina baburan ku me OPC ta mana a Lagos me Abeg Bello ta yi wa mutane a Lagos za ku zo ku ce ko mu zaɓe ku to da za mu taho sai mutane daga can wajen Sumaila da Wudi da Gaya suke cewa gaskiya mu kawo dole wannan karan kai za mu zaɓa kusan dalilin shi wai sai suka ce sanata shekara 16 ya gama aikin noman ranar ƙaraye shi ba ta ke kaya musu an gama wannan aikin an gama wannan aikin an gama wannan aikin ke kusa ɗaya da ni da Abdullahi Sani Rogo Moshi ɗinsa na farko yanzu a mota shi ne ya za a yi a dawo da harkar noman rani a Rogo da ƙaraye a dawo da ita a Garko kiri bebeji dunkure ta dawo da rayuwa rayuwa irin ta ɗan arewacin Najeriya to ciyaman zai yi jawabin godiya a kan zagaye da muke yi amma kafin nan ina roƙo mu ɗaga hannu mu yi wa wannan masarauta mu kuma yi wa sarki addu'a Allah ya ba shi lafiya ya ƙara masa basira da ƙarfin rai wannan masarautar Allah ya albarkace ta Allah ya kawo arziki cikinta Allah ya biya mana buƙatunmu godiya muke yi saboda haka ce mun za ka yi mana jawabi na gobe Assalamu alaikum. A gurguje mune wa al'umma godiya da irin wannan tururuwa da aka yi wajen jarfa waɗannan manya-manyan baki namu. Waɗannan ƴan takara namu masu albarka. Kamar yadda aka yi wannan ganganko muna fata ranar da za a yi zaɓe a yi tururuwa wadda ta ninka wannan. Allah ya maida kowa gida lafiya manyan bakin mu Allah ya maida su gida jan lafiya Allah ya kara musu lafiya Allah ya tabbatar mana da nasara
to ku daga hannu ni wa sarki ni wa kasar ku ni wa masarautar ku ni wa iyayen mu addu'a Allahumma zuhu bin shadid wa al-abru rashid asal kabinar al-wa'id wa jannati wa al-kulud ma al-mukarrabin shahud al-rukai sujud ma al-mukarrabin shahud al-mubina bil-uhud innaka rahim al-wadud tab'anu ma tere Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'u du'ai wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin I'm